Salamu alaikum, ina wuni? Lafiya sannu. Alinu ne? Me ya faru? Fim da suke son shiga na ji an ce in ka sani alaka zan yi suna ka taimaka min. To bari ku jin gaya muku. Shi fim din halaka ba wai fim bane wanda ita kara zube. A shirye nake sai da na shirya ki zan yi abina. Kuma bari gaya miki dole sai kin bi na gaba da ke ba a yi min rashin kunya a location kar kuma ki zo ki suna ki tafi ki je ki ja mana abin magana sai abu ya faru ba wanda ake kallo sai a ce ai ni na bari an yi to wallahi kika ja min zaki ba zan yadda ba. Na ji an ce kana da sharadi. Wani shiga na gaya muku sharaɗi na. Na faɗi sharaɗi. Yanzu to ba abin da zan baka ne? Ba na neman komai a wurin ki in kika samu dai ɗaukaka ki je ki riƙe mutunci. An da gamba ne kike.